Shirin bayan fage kenan, wato taurarin fim ɗin haula a yayin da suke a gurin da ake gudanar da wato shi wannan ɗaukan shiri na fim ɗin haula, shiri mai dogon zango. A yayin da za ku gano taurarin fim ɗin haula gami da furodusosi da kuma darakta gami da sauran masu ɗaukan hotuna na bidiyo. Gasu dai kamar yadda kuke gani, kowa ya hallara a gurin ɗaukan wannan shiri mai farin jini kuma mai dogon zango. Suna ganin cewar fa wannan shirin tabbas zai bada abin da ake da bukata, domin tabbas akwai faɗakarwa, nishadantarwa da kuma wani darasi na musamman wanda shi wannan shiri ke nunawa. Duba da kasancewar an tara jarumai wato waɗanda suka iya acting kwarai da gaske, wanda duk ana ganin cewa duk jarumin da aka saka shi wato a role ɗinsa zai bada abin da ake da bukata. Gami da sabuwar jaruma wacce aka gabatar da ita a shi wannan shiri mai dogon zango, a yayin da wasu ke ganin cewar tabbas wannan jaruma tana kokari wajen yin acting da kuma bada abin da ake bukata a cikin shirin. Suna ganin cewar duk da cewar jarumar bakuwa ce ko kuma a ce sabuwar zuwa ce a bangaren da ya shafi harkokin shirya fina-finai na Kannywood, amma suna ganin cewar tabbas tana iya kokarinta wajen gabatar da acting yadda ya kamata. Mutane da yawa na tofa bakin albarkacin bakinsu dangane da ita wannan jaruma da kuma wato irin yanayin acting ɗin da take gudanarwa a cikin wannan shiri. Wasu na ganin cewar fa zuwa gaba fa za ta iya kera jarumai a bangaren da ya shafi acting. Wasu kuma suna ganin cewar kawai salanta shi yake burge su, domin tana da salo na wato jan hankali da kuma jan ra'ayin mai kallo. To koma dai menene? Mu ji daga gare ka mai kallo, shin kana ganin cewar wannan jarumar tana bada abin da ake bukata, wato tana bada acting ɗin da ya kamata shi a cikin wannan shiri? Sannan kana ganin cewar ta cancanta da wannan role ɗin da aka bata? Wasu san kuma a wani bangare na kallon jarumar cewar duk Kannywood babu jarumar da ta kai ta kyau, a yayin da wasu kuma suke ganin cewar a'a, abin fa ba haka bane, domin an yi wato jarumai mata kala-kala inda bata isa ta kara da su ba a bangaren da ya shafi kyau. Dai shiri ne na shirin na bayan fage wato na fim ɗin haula. Wasu na ganin cewar wannan fim ɗin tabbas sai ya zo ya fi alaka kyau. In zai za iya tunawa, akwai shirin fim ɗin alaka, shirin na Nuhu, wanda daga baya aka dakatar da shi. Wuce shi ya dakatar da shi saboda ra'ayin kansa wanda ba mu san dalili ba. Fim ɗin alaka fim ne wanda ya ba da citta kwarai da gaske, ya ba da darasi gami da ɗaukan wanka da fitar da komai tun daga yanayin hoton bidiyon, furici da sauti da duk wani abu wanda ya kamata a ce fim ya kasance tare da shi. Tabbas fim ɗin alaka na da wannan damar, ko kuma mu ce na da wannan matsayin. Daga baya Nuhu ya dakatar da wannan fim ɗin, wanda ba a san dalilin dakatar da wannan shiri ba. Daga nan wasu na ganin cewar tabbas wannan shiri ba zai kamo kafar alaka ba, saboda duba da irin darasin da alaka ta bayar a wato cikin wannan fim ɗin. Wasu kuma na ganin cewar tabbas zai iya zarce fim ɗin alaka, kasancewar wannan ma an kawo jarumai kala-kala wato waɗanda ake ganin cewar za su bada abin da ake da bukata a cikin wannan shiri. Koma dai menene mai sauraro, ko kuma mu ce mai kallo, lokaci shi zai yi alƙalanci. Kar ku manta, idan wannan shine shigowarka wannan channel na farko, kar ka manta da like, kar ka manta da subscribe domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun dora.